Kai, wannan abin nan ni wallahi tallahi mamaki yake ba ni. Kai a ga wannan? Ifa gaba ɗayan nan mutum ya takura. Tun da muka zo na a wajen ne ke wannan Alƙur'ani na bacci. tashi kai tashi. Suwaye ne haka? Suna ina? Da suwa? Da suwaye ne? Tare da su ne, A ina? su ɗin. Ga su can? Ai kun zo kan take ni ina ta bacci na. Kai ka sai zume na gano a baccin nan? A'a. Ga ni ga Muhammad Ashara. Haba dai. Kai ka ɓata mana lissafi. Ga ni ga Muhammad Ashara Bata mana fa. To mafarkin me zai ƙara mana? Ka sani ko a bashi wani haraka? Ba wani abu da zai yi. Lalle kai. Ba zai yiwu ba a Kai mafarkin. ne ka ka jawo mana jawo mutane. Alƙur'ani. Ka jawo mutane asara ai. Abin da kuma gaibu ne. Wallahi kaga. Aye kai. Kaga tsaya. Bari na koma na ci gaba da baccin nan. Haka ka samu mun alƙai. Gaisa muka yi fa. Zai kai ni wajen Muhammad Albishir To ba. ai gwara ka kwanta a tsanaki wannan yayin mun nema wuya ai. Kuma ka kai na. Kuma ka gani ne kuɗin. Sai ba karasa wannan din bai Ban kai. karasa mafarki na ba. Kan ko mutane asara yanzu nan da wannan wallahi. To aye kai ka. To ai ni ma ina abin da na gani. Kuma tsanaki Kaga, kai wanda kai. bari na koma. Kaga ya ban bayani na. mota ne? In na kai Mun kai safa kenan zai kai ni gurin. kai in na kai kama karuwa ce ai. To kwanta. Wa ya sani mu ma ko za mu samu mota a mafarkin kwanta? Bari ne ba Yawancin ka. Ko za mu Amma samu. kun gunda da Allah ku ga a gidan Allah. Ai, kuma tuwo. da tuwo na nan amma kar a sake a tahe ni dan aka tahe ni ba lafiya kuma dan ina ƙara su mafarkin nan zan tahe. To. Ga dan hadda da Muhammad Albir Ni ma na gano na abu. Mafarkin sirrin a nan yake. A yaran nan waya kullum ya banye ta Kai ka tashi ni ma an gano. Ka gano a ina? In gano ta a mafarkin. Ka bari wannan ai sola ta ce. Wannan ina ne ka bari kawai na kwanta na ci gaba da bacci. To ai mafarkin ba zai dawo ba. Yaya ba dai dawo ba? Kai magana ake haraka ka arziki. mun To ba zai bacci. dawo ba dai na ce muku mafarkin. Kana nema ka Ya riga da ya bacci. tafi. To. To ya dawo. Kwanta ya dawo. Ninki hannun. Kai. Eh, Ni to fa da baccin mana. da kake ba hi bane yake damu na. Ihun da kake. Kamar rago din nan ni wallahi ban tin yake damu Kun na. hana ni na ƙara sama barkin nan ba kwa neman alkhairi. A wani mafarki. Kai da raka. Amma sati bai za ba zai dawo. Wa Wai kai ka rinka waye bai sanyi ba. Muhammad Albishir ba. Muhammad na Muhammad Albisir ne. Shi Muhammad na Muhammad Ashar Hona Rawi. to ta zai zo. Da Allah Kana ita ma yana garin nan. Muna can za mu ya da daga London din ne. Ya da muna can mu ma za mu yi landin yanzu haka. Allah. Amma ni baccin nan da kuka hana ni ba kuma daidai ba wallahi. Wallahi Kai din ne kamar sa. Wallahi kuma asara wallahi. Ba laifin mu bane. Wallahi kuma asara wallahi tallahi. Da Allah abokina wannan mai Wallahi bacci. asara kuka mun wallahi. Da Allah mai baccin arziki ba nutsuwa yake ba. Wallahi tallahi asara kuka mun. Amma hi kai wannan yin yake ji. Wallahi Kaci ni tallahi hannun ka asara ba kuka hankali. mun. Kai ka ji mun sharin da yake ne ka Wallahi ce asara sa. kuka Ya mun. ba Kai ka baccin ce nan sa. na fara ji fa. Allah ko. Wallahi asara kuka mun. Ko dan hinge Kuma za da mu kwanta duka ne to. ku bari in dan kwanta ni Ka- dan dan tuna maka in ga ko zan ga ko zan gwada Wallahi. Wallahi asara kuka mun. Dan da Allah ya sa an san Kai ka ga wannan? Dan Allah ta yi ka ce na wajen bushiya. kai Allah ta mu tafi da Allah gafara daga nan. A'a ku tsaya in dana ni ma in ji ne ai. To ma ka ci kuka mai da ni? A'a ka tsaya. Kai tahi in dana tahi. Wai ni ma ka ci kuka mai da ni? Ba damuwa. Insha Allah zan je gurin mamar Ashira. Kowa ya siya min irin tekunan nan. yadda kai ka tayi daga Na wari. tayi Amma kun Tahi, taya kuma tahi, mutane tahi. asara. tashi mana Ai matafi asara kuka wa mutane wallahi. Wallahi kun tafka mutane asara ba karama ba a wannan aiki. Yara zo na kwanta ina bacci kun zo kun tafi ni. Wallahi kun tafka wa mutane asara. tayi wannan dan jangaban Kai. Kai. An jarida. Ta yi mutafi. Kai. Kuban kaza ta Allah ba ku sakwanta ba da ita. Wata kaza. kaza Kaza fa. haba shi yasa rage yake dadin mu hannu na a yashi a kai Na gaisa da Muhammad Ashira. Kun kaɗin bacci na. Na zo zan ƙara. Kun hana ni. A'a. Wai da wani yare zan faɗa muku magana. Kai darakta karka gafa da farko na